imamuna Hassanul Mujtaba imamuna Hassanul Mujtaba ya imamuna Hassanul Mujtaba shirin mu fari na Allah ne ya sama dukai fa Allahnmu ne Kuddusu mu fa bayinka ne ba ma gaza da roƙonka ba imamuna Hassanul Mujtaba sallu ala nabiyil huda abduka ya adun waida والتسليم على أحمد بحقك يا رب الكعبة إمامنا حسن المجتبى Faɗima farin cikin zuciya da ke na zo ya zan waiwaya na zo gare ki na sunkuya ya mamma gani babanu ba maman Imam Hassan Mujtaba kallon kama kawai yali ibada bare mu ma shagali mu samun bari mu sa kyalkyali ba ka ki ba mu aljanna ba maula ali mutum farima Imam Zallale maraba ban san gidan da ba naku ba yau kai kadai nazo zan yaba da ka so ba zan ki in yi shi ba imamuna Hassanul Mujtaba salamun ala shahid Karbala maula Husain sirrul ula sunan ka ɗaukakar hailala jinin Fadima jinin shugaba imamuna wannan gida kwarai ya cika karanu ko a ƙofar ɗaka ya Zainaba ina fuffuka ki dube ni ban ziyarce ki ba ya mama ummi na Zainaba sai da Khadija na durkusa ya wacce tun azali ta isa annabi ke kika dafa masa a san da wani da bai bi shi ba imamuna Hassanul Mujtaba sai da Amina ni naki ne Abdallah gaisuwa bayyane babba Abu Talib sirri ne ba ai wani mutum kamar ɗanka ba Maula Imam Ali annabi gidanka yau zan shiga ce mun na Fadima zo shiga in ɗau yabo na ɗan nan naga akan ɗanka wanda ban san shi ba imamuna Hassanul Mujtaba Imam Hassan kai zan yabo in ma bara na ce ma zubo mabukaci mai neman rabo ya zo gunka ba ni dan shugaba imamuna Hassanul Mujtaba imamuna Hassanul Mujtaba da fari shi an haife shi ne a Madinatu alfarmar su ne uku da hijirar muku tare ne ba a haura shekara uku ba imamuna Hassanul Mujtaba sunansa Hassan indira bana Allahu shi yasa hasbuna daga jin hakan akwai magana bai zama irin mutanen ku ba imamuna Hassanul Mujtaba mahaifiyarsa ce Fadima yar shugaban dukan al'umma babansa Ali ne an gama iyaye ba ai kamar nashi ba imamuna Hassanul Mujtaba an san shi da Ummu Sallama a ɗakinta yayi ta sha'anin sama ita ce take ta rainan shi ma da ita da shugaban shugaba imamuna Hassanul Mujtaba yayi tarbiya a gunda ne komai irin na kakansa ne iliminsa kuma na babansa ne babul ilmi mutum ɗayi ba imamuna Hassanul Mujtaba
Allahu ya aminta da shi, annabi yana nishaɗi a shi. Wataran Rasul ya tafi da shi, ya ɗauke shi kan wuyan shi ya saba. Imamuna Hassanul Mujtaba. Suna tafiya cikin walwala, sai wani mutum kawai ya kula. Ya ce, madalla, madalla da abin hawan Hassan Mujtaba. Imamuna Hassanul Mujtaba. Annabu ya ce da shi maraba, wanda ya hau ma baka bar shi ba. Shi ma Hassan kamai marhaba, ba ni kaɗai ake yi wa ba. Imamuna Hassanul Mujtaba. Yana da kwarjini tuntuni, ya rayu ne tsawon zamani. Sahabin annabi ne musuni, ba a san abin da bai san shi ba. Imamuna Hassanul Mujtaba. Ya girma ya yi aure kuji, ‘ya'yansa 15 don kuji. Ya ba wa duniya agaji, bai taɓa abun da ba haka ba. Imamuna Hassanul Mujtaba. To, duk wanda ya yi gaba da shi, annabu ya ce da shi ya yi da shi. Kuma duk wanda ya sa ya yi fushi, ba za a sa shi aljanna ba. Imamuna Hassanul Mujtaba. Wafatinsa gashi nan bayyane, sanadin gubar da aka bashi ne. Kuma kwangilar su murtaddi ne, ba za su ga rahamar rabu ba. Imamuna Hassanul Mujtaba. Kuma duniyar ta kakansa ce, mamansa ta fi kowace mace. Ayar mu ba halata su ce ɗa ne da ba irin ɗanku ba. Imamuna Hassanul Mujtaba. Amma bara na ɗan dakata, akwai ci gabanta na tabbata. Ɗan da'irar Batula mu ƙara ɗamara, ba zan tsaya haka ba. Uzurin yabon gidan Fadima. Imamuna Hassanul Mujtaba.